wani ya rubuto wai malam ya samu ana rufe tafsiri ba ka yin addu'a kana kuka. ce to bari in baka dalili. Galibi idan ni dai na kula da mutane biyu, mutum na farko malami na ne, mutum na biyu abokina ne. Na farkon nan da ya yi kuka to bai dawo Ramadan da ya wuce ba, ya rasu kafin wani Ramadan ya zo. Ni kuma ba na so ya rasu kafin Ramadan ya zo, saboda haka ko zan yi kuka zan dage in haɗe. Malam Jafar Allah ya ji kanshi, shekaran da ya gama tafsirinsa 2006, yanzu shekara 20 kenan ko 2006 man Jafar ya gama tafsiri. Ni ma ina tafsiri a nan lokacin, amma sai na tafi gida Maiduguri don zan je umra. To shi ma kuma yana Maiduguri yana tafsiri. Na je an yi tafsirin kwana 2 da ni. To ran da ya zo ya sallan tahajjud, da ya gama rakawoyi 8 zai shafa'i da wuturi, sai ya ɗauki mic sai ya sallama, ya ce yana roƙon ga Allah ɗan uwa, wannan ita ce sallan mu da ku ta ƙarshe, daga nan gobe zan yi tafiya a umra, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu kaza kaza. Kawai sai kuka ya rinjaye man Jafar, sai yana ta yi, kawai sai bayani ma ya kasa karasawa, ya juya ya kabbarta ayan farko zuwa na hudu cikin fatiha na duk da kuka ya yi su, kafin ya iya control. Ya gama fatiha ya gama sabbi, ya yi ruku'u ya dago, ya fatiha ya kuliya ya ruku'u ya sallama ya dago. Ba za a ɗauka kukan ya wuce ba, ana gamawa ya alƙunutu aka sallame, shikenan muka rago shi gidan Alhaji Muhammadu Indimi inda yake sauka. Tun daga masallaci bai iya kallon kowa saboda kuka yake. Kowa ya zo haka ya dinga ba mu hannu muna sallama da mataimakin gwamna lokacin Alhaji da Mudiba. To kawai shi kenan sai aka abin nan. Daga nan muka rabu, shi ya tafi ta Kano ya tashi, mu ko muka tashi a abin nan. Mun yi kokarin mu haɗa a Saudiya, amma ya ce kar kowa ya faɗi inda hotel din shi yake, yana so ya umurar da zai yi ibadar da bai taba irin ta kamar Allah ya nuna masa. Haka duk sai dai ku yi kace fis, amma ka san hotel nan shi ya hana. To karshe ba shi ne kafin shekara da zagayo sun kenan sai aka harbe shi. Na biyu Malam Ibrahim Gomari, wanda suka san area biyu da Maiduguri sun san shi. Ni nake tafsiri a biyu, sai na zo na tafi Lagos sai muka kawo shi sai ya ci gaba. Shekaran da shi ma boko haram da suka kashe, shekaran da shi ma za a kashe shi, da ya rufe tafsiri ya dinga kuka har aka raka shi masauki. Akwai matan da suke dan masa hidima don bangaren tafsirin mata ne, gaba ɗaya ce da Allah su yi haƙuri ba zai iya ganin kowa ba. Shikenan ya shiga gida da kuka, shi ma kafin shekara ya dawo, shikenan boko haram sun kashe shi. To shi ne na ce tun da dai an yi kuka ba a dawa shekara mai zuwa, ni gaskiya ba zan yi kuka ba. Yawwa, ina so in ƙara dawowa. Yawwa, ka san rayuwa ta dinga zama da kana ɗan tunani a kan abubuwa ko? Tambayoyin suna da yawa. Yawwa gaskiya malam Musa kai ka shirya bismillah. Ya fi ne yawan shekaru.